Shugaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona Joan Laporta ya sha alwashin yin duk abin da ya kamata domin tsayen tsohon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City Julian Alvarez daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid a wani lokaci nan gaba, kamar yadda kafar yaɗa labarai ta El Nacional ta rawaito. A nan kuma za ku ji cewar mahukuntan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid sun sanar da ɗan wasa Rodrigo cewa a shirye suke su saurari tayi da ake yi masa. Dukkansu ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal suna zawarcin ɗan wasan, kuma ɗan ƙasar na Brazil ɗin zai kasance a shirye domin ya koma kowace ƙungiya daga cikin jerin waɗannan ƙungiyoyin da a cewar kafar yaɗa labarai ta The Boardroom. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Al Hilal da ke gasar Saudi Pro League da ke ƙasar Saudi Arabia na shirin biyan adadin kuɗi da ya kai kimanin euro miliyan 25 na dakatar da kwantiragi tsakaninta da ɗan wasa Alexander Mitrovic. Ɗan wasan na ƙasar Serbia zai iya komawa gasar Premier ta ƙasar Ingila a matsayin ɗan wasa na kyauta, a cewar kafar yaɗa labarai ta Alkas da ke ƙasar Saudi Arabia. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus na tunanin zawarcin ɗan wasan tsakiyar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brighton da ke gasar Premier Matt O'Reilly da kuma ɗan wasan tawagar ƙasar Mali Yannick Bissouma na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham. Ƙungiyar Inter Juventus suna neman ƙarfafa 'yan wasan tsakiyansu bayan da suka gaza wajen samun damar ɗaukan ɗan wasa Sandro Tonali daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle United da ke gasar Premier, a cewar kafar yaɗa labarai ta Gazzetta dello Sport da ke ƙasar Italiya. Kada ku manta da batun danna mana subscribe a wannan shafin mai suna Sportline Hausa idan wannan shine kasancewar ku da mu a karo na farko domin ci gaba da samun ingantattun labaran wasannin ƙwallon kafa kai. Ƙungiyar Aston Villa da na Chelsea da Newcastle United da kuma ta Tottenham duk sun yi tambaya game da yiwuwar ɗan wasa Rico Lewis ko zai bar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City, amma ana sa ran cewa matashin ɗan wasan bayan na gefen hagu zai rattaba hannu kan sabon kwantiragi domin ci gaba da zama a Manchester City nan ba da jimawa ba, kamar yadda ƙungiyar Inter City ta rawaito. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Biskit ta bayyana ɗan wasan gaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Nottingham Forest Colin Hudson-Odoi a matsayin babban fifikonta a wannan lokacin. Sai dai ɗan wasan na tawagar ƙasar Ingila a halin yanzu yana sha'awar ci gaba da zama a gasar Premier, baya sha'awar barin ƙasar Ingila, a cewar ɗan jarida Sacha Tabaleri. Kada ku manta da batun danna mana subscribe a cikin wannan YouTube channel ɗin namu mai suna Layin Wasanni TV idan wannan shine kasancewar ku da mu a karo na farko domin ci gaba da samun ingantattun labaran wasannin ƙwallon ƙafa kai tsaye.